sallama zanai gare ki yakin biya abuwa za ki min gare ni ki tausaya babu canza rafiya ki yi min tallafi kuskure ne da iya ko buguna ki akan kina shan wuya har ana min tsiya ni kwanai tirjiya wancan zanaura ayya san kiya mamaye har zuciya kewaye ba na yin waiwayen watanki ba da izinin ki ba da farkin so ne yanzu kin kiriya babu tambaye bai min daɗi ba babu zan koya akan kina shirya sana sabuyoyi na kasar ne mutu ba kaunar kina saba cikin ta na riba ba abu kankan ba kasan ki da damu ba shi fa soyayya da ya bi kan hanya baya jin koyayya bai kyala kowa ba ko gida na fada ni masoyanki ne ko ina za na je ne sai da hotonki ne ba ni yanke alaƙar mu sai da yardar ki ne ke nake so a zuciyata babu tamkar ki ne soyayya ke kika saba mini duk kalaman da nake yi ke kika koya mini ban ga murta dalilin ki ba a gashi kin sauya mini kin yi nisa gare ni da san ki da kin kamar ni na ji cewa gare ni kaunar ki ta addabe ni ba ki ma so ki gani kin yi fushi kin tsane ni da ki farcen dalili kafin ki kauce gare ni ko ki min dan misalin da zai fahimtar gare ni ki bar nan ne kadai kin ce da ni babu hanya